Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa barkanmu da kasancewa a cikin wani sabon bidiyo daga tashar Duniya Tech. A wannan bidiyon zan nuna mana yadda za mu gyara matsalar mouse na kwamfuta. So matsalar mouse ita ce inda kake dannawa kai OK sai ka ga ya canza ya dawo zuwa damanka. Irin wannan matsalar kamar misali nan mouse ne, idan za ka shiga cikin folder kamar haka, ana so ka danna wannan gurin kamar yadda kuke gani, amma sai ya canza ya dawo zuwa wannan ɓangaren. To ya ne za mu gyara wannan matsala? OK, kafin mu fara yin bidiyon kai tsaye, idan ka samu zuwa wannan tasha kada ka manta ka danna subscribe. So mu tafi cikin bidiyon kai tsaye. To da farko abin da ake so ka shiga cikin settings ɗin kwamfutarka kamar haka, settings. Bayan ka zo settings sai ka yi search ɗin mouse kamar haka. Wannan na farko sai ka danna. Idan ka shigo a ciki kamar da ke gani a wannan wurin ga mouse ɗin, mouse button, so ga wuri nan ne sai ka danna shi. Idan ka danna sai ka taɓa wannan ɓangaren. To daga yanzu shikenan matsalar ka ta mouse ta abun nan ta canza. Idan muka danna wurin OK na da, kun ga abin da zai nuna mana, kun gani? So yanzu mouse ɗin ma ya dawo lafiya lau, ba mu da matsala. To haka ne za ku gyara matsalar mouse na kwamfuta.